ce makura Zainab ki kai na gun Fatima Zahra ke ce mafita daure ki kama hannaye na. Ke ce makura Zainab ki kai na gun Fatima Zahra ke ce mafita daure ki kama hannaye na. Ya Rabbi ilahi komai da zan da kai zan fara, kai ke yin yanda ka so biyan da ka tsara. Na durkusa a gaban kai layi san ban da dabara, a amshi bai tukan da na yi wa Zainab yar gidan Zahra. Zainab ki kai rugun Fatima Zahra ke ce mafita daure ki kama hannaye na. Ya Rabbi salati gun manzon da ya zama sinar bayi, da iyalai da haske na tsawon da ya ce mana mi koyi. Mun rike su mu sa su gaban mahakan manzon mu yayi nuni, so ne mafita jikokin annabi ƴaƴan Fatima Zahra. Zainab ki kai rugun Fatima Zahra ke ce mafita daure ki kama hannaye na. Labbaika ya maulana sayyid zakzaki mai yawan haƙuri, ya ji kan annabi kai na taho yau zambo zawo kakaki. Kai ne mafitar da ilahu ya nuna kai wasu ke yi wa zaki, kai ne mafita jikan annabi ɗagun Fatima Zahra. Zana yi washi wata yan katire ummanta ake ba wacce za ka bai washi. Sai da Zainab jaruma ce ta yi kwafin amfana da dukkan shi ke ce makura. Zainab ki amshi bai dohoci na. Zainab ki kai rugun Fatima Zahra ke ce mafita daure ki kama hannaye na. An haife ta dan biyar ga Jumada ula ne aka same ta. Abdullahi bin Jafar shi ne mijin da ya aure ta. Ƴaƴansu biyar suka haifa, nan Rabbi ya haske ga harshen ta. 15 ga Rajab ta yi wafati ta koma ga Rahabi ƴar gidan Zahra. Zainab ki kai rugun Fatima Zahra ke ce mafita daure ki kama hannaye na. Fagen kyawu kafa ƴaƴan abba ta ba habu ta makaranta. Kyakkyawa ce doguwa ba zan ba gajera ba ka ce da ita. Fara ce ga wushirya ga Allah ya tsarkake ruhin ta, ita ce mafita ce kada annabi ɗagun Fatima Zahra. Fagen haƙuri kafa sasta suwa za ta kama farcenta, ko an bata mata rai ita ba ta fushi kuma har a cikin ranta. Sai ta Zainab ta gaji batula haƙun haƙuri da yawan bauta, ita ce mafita ga abatun raza ummul masa'ib yan Zahra. Zainab ki kai rugun Fatima Zahra ke ce mafita daure ki kama hannaye na. Ita Zainab in tana tafiya safu sai ka ga Fatima Zahra, ita na tafiya amfana ta daga kani ta makar tafiyar fara. Da ta tsaya saka manzo za ka gani ta makar an zaga kara. Ita ce ɗaya filo wacce da kaganta kaga Fatima Zahra. Zainab ki kai rugun Fatima Zahra ke ce mafita daure ki kama hannaye na. Fagen daraja kafin matan annabi banda Khadijatul Kubra, ba wacce ta yi ya Zainab kin nasaba daraja ce kar Kubra, kuma har suna na tarafi ya aiko a sa mata Zainabul Kubra. Ko nan na tsaya matsayi daraja ba tamkar yar gidan Zahra. Ya Zainab kai na durƙushe ga ni gaban ki yar gidan Zahra. Yardar ki a bar nema ce ga ni ki kai ni ga Fatima Zahra. Dan kin yi sakin cika yanda kike so zaki yi yar gatan Zahra. Ke ce makura yar gatan Allah da Annabi Zainabul Kubra. Zainab ki kai rugun Fatima Zahra ke ce mafita daure ki kama hannaye na. Sai da Zainab a gidan ku ki ban matsayi na mawahakin ku, da zama sha'irin da ko a kiyama zan yi ta begen ku. Buri na zai cika in aka san da mawahakin gidan ku. Abinda kike so ilahu yana so ki
amshi baitoci na ke ce mafita ta Zainab ki share hawaye na in ganki ko a mafarki ki yarje mun haka irin gidan Zahra yar gatan Zahra Fatima Zahra ke ce mafita daure ki kama hannaye na ke ce makura Zainab ki haskan kwakwalwata ki tsiran dukkan wata dauda da ke cikin zuciyata ke ce makura ta Zainab ki yar wata tunanina yar gatan annabi ni a kiyama ki ce ta yadiyar Zahra yadiyar Zahra Fatima Zahra ke ce mafita daure ki kama hannaye na ya madubin fuskar annabi ne ki tsaya min yadiyar Zahra tsokar da cikin Fatima yar manzo ke ce Zainabul Kubra ya tunin cikin Imam Ali ke kika dau jarumta ta kubra yar gatan Allah kiyama za a yi yanda kike so yar Zahra Zainabul Kubra nan zana tsaya ba wai dan na gaji ba da wadanki dama ne ta daya ga ta biyun ta wallahi ina hasanki ya akwai ta kunta ki yarda ki sa hannu in zan yabe ki ya Zainab tallafi ruhi na ki tsaya min yar gidan Zahra yar gidan Zahra Fatima Zahra ke ce mafita daure ki kama hannaye na اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستوضعين السلام عليك يا سيدة زينب ke ce makura Zainab ki kai na gun Fatima Zahra ke ce mafita